gaskiya kaga to abin da ya sa zan ce maka matan abokin shara kan ya faru da yake da shi abokin nashi zan iya ce maka irin bai da ƙarfi aka talaka ne dai sosai. To irin haka sai aure to ita matan ta saba da shi wannan abokin wanda wannan alaƙan ta shiga tsakaninsu da shi, ma'ana wannan saurayin nawa kenan. Yana irin kyautata musu komai, abinci menene da sauransu duk shi yake musu kuma bai damuwa. Kuɗi idan suna buƙata za su mai magana kuma zai ba su, ko da ma ba su mishi magana ba yana ba su. Kuma kazalika yana yawan ziyartar gidan ko mijin na nan ko baya nan. To da haka ne sai matan ta samu numban shi, ka gane? Da ta samu numban shi, don in ce maka ma numban nashi a kanta yake. Akwai lokacin da ni na taɓa zuwa gidan su yarinyar inda ta yi aure, sai take ce min wallahi ai wane yana da kirki me da sauransu. Sai na ce haka ne yana da kirki kaza da sauransu. To shine nan kuma bayan dai daga baya haka bayan kyautatawan yayi yawa kuma mene duk abin da take ci take sha take abin nan tana ganin ba mijin ke ba, shi ɗayan shi yake. To shine nan fa daga nan sai ta dawo tana son shi wancan ɗan, har tana gaya ma shi saurayin nawa ai ko menene za ta iya ba wa malami domin a kawar da ni daga ta mallake shi. Kuma wallahi za ta iya, duk da ƙawata ce ita ma, ta ce kuma za ta iya tunkara na da cewa mene wallahi tallahi tana son shi saurayin nawa, ko ina so ko ba na so dole kuma sai ta wannan ishi. Na ce to shi kenan idan har tana ganin ita ba ta da hankali ne, to ina da wa'inda ni ba ni zan mata ba, amma kuma mene za ta tabbatar da cewa haukanta ya fi nasu illa. Na ce in ta isa ta zo gidanmu ta mun wata magana ta gani. Na ce ita ta zo gidanmu ko a doka mana duk wanda ya biyo ka har inda kake yayi maka cin mutunci, to duk irin abin da ka ɗauka kai mishi ko kuma ka je ka kai ƙara za a ce mene ko da shi ne bai da gaskiya saboda mene ya biyo ka har inda kake. To shi ne na gaya mashi su wanda ya ce yana son ma, na ce mishi idan har ya isa ya sa ta zo gidanmu ta yi man rashin mutunci, ni kuma wallahi sai na nuna mata cewa mene wallahi. Amma ka san wani abu, shi a tunaninsa mene ban san komai ba saboda me idan na ji labari zan iya rabuwa da shi ko kaɗan, saboda mene shi so an ce so hana ganin laifi. Amma kuma ma dai duk da wannan dai zan ga laifin shi saboda mene ya ci amana abokin shi, kaga kuma ni ma kenan zai iya cin amana na. To sai ya amfani da wannan daman da ya ga mene ai ina son shi sosai, sai ya ke ce min ai yanzu ma ba shi da lafiya, doctor ya ce mishi idan har bai yi amfani da mace ba zai samu sauƙi ba. Sai na ce to fa shi doctor ɗin ya gaya maka kai? Ya ce wallahi shi ya gaya mishi. Sai na ce mishi to ni dai gaskiya wannan abin ya saba ma addini, gaskiya ba zan iya amincewa ba duk da san da nake maka. Sai yake ce min ba za ki iya ba. Sai na ce gaskiya ba zan iya ba za ki iya ba, duk san da kike min yanzu ba za ki iya ba da sadaukar da rayuwanki a kaina ba. Sai na ce gaskiya ba zan iya ba in dan wannan ne. Sai ya buɗan bakin shi sai yake cewa insha Allah in dai har ban amince ba to wallahi yayi rantsuwa ko da shi bai aikata hakan a gare ni ba to wallahi sai ya sa an aikata hakan. To shine irin da yana aiko mutane dai da yawa dai samari haka, ba dama da na fita wani dan Allah ina son ki kaza za ki dan bani numban ki ne haka da sauransu. Sai in ce mishi a gaskiya ni na daina soyayya. To ashe wai shine yake turo su domin mene su ɗauki hankali na, domin mene ya cimma burin shi. To ni kuma saboda haka ne kaga na yanke wannan shawaran, ba komai bane.